Sarauniya TV, tashar al'umma. So mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batuna. Na san ki ne ba za na yi rabuwa da ke ba. Na san ka ai ba za na yi rabuwa da kai ba. Kasaran ka ni ba za na yi maki shiya ba. Ba za na yi maki shiya ba. So mai son ka haka ne ki ji ƙarshen batuna. Ba san sanya kai cikin sha'anin ba ta sura. Soyayyar ki ta ragargaza bargon jikina. Kwatancin da zan yi dobe manomi da gona. Alaƙar su mai yawa ce ba 'yar kaɗan ba. Adon tafiya ba za ya wuce waiwaye ba. Ni ma dai a zuci kai na saka ba da waiwa. A ƙauna ba za na fasa yi mata na ba. Iyayya da masu kinka ba zan dakata ba. Idan babu kai ba sanya zan ƙara ba. Na san ki tsaye mata, mun yarda ki min da rata. Na san ya ki zuciyata, a kin fi su kyau gwanata. Ba a raba jini da hanta, kuma ya ke faɗa ba za na bar ki ba. Ba za na bar ki ba. Ni da ke akwai amana, ko ina ki zana nuna. Karmuwa juna yara, na da ke ba zan bi 'yan mata ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.